dan furza Allah furza ni dan furza da ya ni babu noman kan dutse da hama wallahi babu ya banya ba da basashin kura ba kyau ba dadi bada wallahi ke jama'a na je banki ne suna mun magana cewa wai kuɗi na sun makale wallahi ban yadda ba da wannan makale ka gane wallahi don haka yana uwar mutum yawwa kuɗi na kawai za a dawo da kuɗi na ne kawai da magana zai ce wai na je banki yau kuɗi sun makale ai wallahi ni nake gaya ma haka wannan adam wallahi nake gaya ma ina ɗiban kuɗin da nake gaya ma ban da sai ba ya kake gaya mu wannan maganar ne kuɗi na sun makale ka ce mai ya haƙuri kai ka ba hankali ba za su dawo wai za su dawo maka ce network ai ni ba san network ba ko taran safa ni ba sani ya ake yi ya ne da gudu ba ne ke ga ma malam dan gaci kai Allah ka saka wani gudu wallahi ku suburbuɗa mana subscribe domin samun shirye-shiryen mu